haka wannan matan da kaji an lissafa to duk waɗanda basu shigo cikin su ba sai dai wani dalili yasa ya zama baka aure su ba ko kunya ko kusanci ko wani abu dai mai kama da haka saboda haka gobe zamu tashi sauran cikon mace daya wal musanatu ita ya zama kan izo sai mu karanta mu ci gaba yanzu sai maganan tambayoyi yau 19 ga watan 3 shekara 2024 miladiya amma in ji malaman tarihi za mu karanta tambayoyi na wannan tafsiri da muke cikin watan Ramadan yau za mu karanta tambayoyi na darasi na 8 to ya tambaya farko take cewa me tambaya na farko ta kusa kama da tambar jiya ta maganar sallah to amma shi wannan yana magana ne akan mutane suna sallah sai wani ya zo daga bisani bai samu wata raka'a ba daga cikin raka'o'in da suka yi to da suka salamce sai ya miƙe da ya miƙe kuma sai ga wani ya zo kuma ya bi shi sallah to shine yace shin wannan wanda ya bi wannan sallah yana da sallah wato hukumu salatul masbuk kenan wato hukuncin bin wanda aka riga sallah shi dama rigan shi aka yazo yana cikon sallah ne kamar misali ka zo kana sallah sadda ka zo masallaci dama ayi raka'a biyu to in aka yi raka'a biyu da kai a ce sallah mai raka'a hudu ce in aka yi raka'a biyu ai sallam cewa za a yi kai kuma zaka tashi ka biya bashin raka'a biyu ko sai wani kuma ya shigo shin wanda ya shigo yana iya binka ko bai iya binka zai iya binka sallah domin su ma malamai masu littattafai sun jujjuya akan wannan da suka dawo daga ƙarshe sai suka ce babu laifi wato bin sallah ga wanda ya zama masbuki ne an bishi ko bin baz a cikin majmu'ul fatawa yayi wannan magana cewa babu laifi ko da mutum masbuki ne in an zo kuma a bishi sallah saboda haka idan mutum ya tadda cewa wani wanda ya bi sallah to babu laifi ya bi shi sallah sai dai in jahili ne da ka fara sai ma haka da yatsa to sai ka kauce sai ka yi taka shikenan na fata an gane to sai mai tambaya ta gaba yana magana ne abin da ya shafi rabon gado malame ne aka yau kuma ba je ba kai rabon gado ba to ci gaba mu je da kai to malame ne aka tara suna rabon gado to daga karshe ba an raba sai ga wasu kudi akalla 8000 ko dai jika 8 ya shi malamin ya rike a hannu sai wani can daga cikin sauran jama'a ya ce to wannan kudin fa sai shi malamin ya sa sai aljihu ya ce kaga yadda za a yi da su to ko karanta mashi aya da muka karanta je innal ladina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sayra Allah mai girma daukaka yace shi yasa kaga kullum muna jan hankali cewa idan mutum yayi karatu kuma ya samu akwai wata sana'a da ya iya shi yasa kaga mun karkata kan ya zamu bayan dalibai sun yi karatu kuma ya zama sun koyi sana'a yana da alaka wa da rishin sana'a zai zama shi wannan malamin kawai abin da yake jira ko a harhu ko a mutu wannan abin shine kawai zai sa gidan shi miyar shi ta canza iya abin da yake jira kenan in an mutu alhamdulillah in aka haihu alhamdulillah aikin kawai kenan saboda haka amma saboda Allah in kana da sana'a ka aka zo ana magana za a yi wata addu'a ko wani abu abin da ya rage ka je kai addu'a ko sauraron wani abu ba za ka yi ba sauri kake ma a yi ka ta harkar ka ina fata an gane saboda haka da aka zo hana cin dukiyar maraya Allah bai ware yace ban da malami ba innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman duk waɗanda suke cin dukiyoyin marayu akan zalunci Allah ce innama ya'kuluna fi budurin nar ba abin da suke ci a cikin cikunan nasu sai dai wuta wa sayaslawna sa'iran kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira saboda haka idan aka kira su tunda an san irin halin da ake ciki kuma duk abin da ya kamata na kyautatawa a kyautata musu gurgurdo tunda su ma an hana su abin da suke sun zo su yi wannan abu to ku yi musu wani abin ihsani wanda zai sa su kauda kai daga wannan abu ina fata an gane irin wannan abu ya taba faruwa ko wanda ya zo ya taba mana irin wannan tambaya ya ce an zo wajen maganar rabon gado malamin da ya wasgi wani abu ya bada sai wani ya daga yatsa ya ce alga ta malam ai ga aya kaza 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 magana da ya fara ya ce to kun ga irin rishin kunya da muke gaya muku cewa
a daina bari yara suna zama jagorori yanzu wannan yaron duka ya shaka ya heshi wannan ayar da ya ja mun kan a heshi ban san ta ba to yanzu dalilin ka san ta tun dare ya heta ba aiki eh saboda haka haramun ne to yaya mai tambaya na gaba tace malam naji an ce zuma waraka ce ga mutane har ma Allah ya tafi shifa'ul linnasi to kuma ita duk lokacin da ta sha zuma ta kan samu matsala tace to tana da laifi a wajen Allah idan ta daina sha dama duk abin da zai zama yana muni amfani ba lalle ya zama yana yi muni ai amfanin Allah bai al'umma su zama dukkan su iri daya bane akwai wanda in ya sha ma zai iya yin amai hatta me yasa kaga ko chemist aka je ko asibiti sai a fara rubuta maka magani kaza ka je ka fara amfani da shi sai ka ji an ce bayan sati biyu dawo me yasa aka ce ma dawo saboda ta iya yiwa ga wannan abun kwata kwata bai an sheka ba sai a canza maka magani da dama wani likitan in ka je wurin shi ma sai ya ce to yana so ka tattaro duk magungunan da kai amfani da su ka zo mai da su me yasa ya ce duka kawo su saboda ya tantance kaga kai amfani da kaza kai amfani da kaza kai amfani da kaza kenan waɗannan masu dace da kai ba bari in nemo kaza in ya baka kuma sai ka ji ya ce to bayan kwana kaza ka dawo ina fata an gane kamar yadda Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli karatta ayi muje yadda tace wa auha rabbuka ila nahli an idkhidhi min aljibali buyuta wa min alshajari wa min ma ya'rishun Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli ubangijinka yayi wahayi zuwa ga kudan zuma shi kanshi kudan zuman Allah subhanahu wataala ya cusa mai wata fahimta da basira cewa an takhizi min aljibali buyutan wato kije ki yi dakuna a cikin duwatsu idan kin yi dakunan nan ki yi saka ki haihu a wurin umarni ne Allah ya bata yace ki shiga kogon dutsi ki je ki yi wannan sai yace yaya wa min ash-shajari sannan daga cikin itatuwa ma ki je ki shiga kogon icce nan ma ki je ki saki kwayaye ki haihu sai aka ce kai wa min ma ya'rishun hada amiya da mutane ke yi wanda suke sakawa da kansu shi ma in an yi amiya aka aje je ki shiga ba dan ta samu wannan umarnin ba in ka aje amiya wallahi duk abin da zakai ba ta zuwa Allah ne ba ta umarni ya ce shiga kogon dutsi shiga kogon icce sannan kuma wa min ma ya'rishun haka abin da suke sakawa su da kansu na amiya su ma in an aje ki je ki shiga to in ta shiga summa kuni min kulli samaradi basulji subul rabbiki zulula summa kuli sannan ki je ki ci min kulli samarati dukkan ƴaƴan itatuwa saboda haka kowane icce in ta je ta ci sai Allah ya ce fasliki subul rabbiki zululan kuma ki bi hanyoyin ubangijinki wanda aka hore maki idan zuma ta tashi daga wannan amiye ta shiga duniya ta je ta gama yokiyo ta dawo to kawai za ta taho daga inda take ta yi tsinke kuma ba inda za ta dawo sai wannan wurin da ta bari duk hanyar da ka san ta bi ta je inda ta je yawo ta ci wancan icce ta ci wancan icce to in ta tashi dawowa kuma za ta yi tsinke zuwa ga wannan wurin waye mata kwatance waye hana ta yi dimuwa Allah ya bata umarni ya ce ta dawo wannan wurin kuma shine fasliki subul rabbiki zululan an hore maki hakan din sai ya ce yaya ya kurudu min buduniya sharabun mukhtalifun alwanu Allah ya ce wannan itatuwan da ta je ta ci in ta zo ta zauna cikin amiya ko kogon dutse ko kuma kogon itace ya kurudu min buduniya sharabun wani abun sha yana hitowa daga cikin cikinta kenan abubuwan da ta ci din Allah zai narka waɗannan abubuwa kuma ya sanya masu zaki kuma can da ta ciwo ba lalle zakin gare su ba wani abun ma daci gare wani bauri gare kuma duk abincin da zuma ta ci da zaka hada shi duka gaba ɗaya ka daka shi ka ce bari ka sha bai da zakin a ce duk wani icce da ta ciwo ba za ka samu zakin ba ko itan kanta ka hada ka daka baka jin zakin Allah ke sana'anta wannan abun ciki shine ya kharuju min buduni hasharabun wani abun sha yana fitowa daga cikin cikun nan ita zuma din haka ce mukhtalifan alwanuhu kuma launin shi ma ya sha daban kawai sai kaga tayi fara saka tazo tayi jas saka tazo tayi baka saka shine ma'ana mukhtalifan umarni ne daga Allah yace ke wannan zama ja wannan zama fari wannan kuma koma baki
shine malamin muku talifan alwanu sai yace ya fihi shifa'un linnas Allah ce fihi shifa'un linnas kuma waraka ne ga mutane ita zuma likita da kanshi zaka ji ya ce to wannan ai kokari a samu zuma akwai wanda zaka ga yayi katon gembo gembon yaki cikewa ya zama rauni nama ya zabbace sai a ce ma rika sa zuma wurin zumar da aka san lafiya ya ce ana bandeji sai kaga ta zo ta rike sai Allah ce inna fi zalika la ayatan innabi zalika la ayatan liqawmi yatafakkarun Allah ce inna fi zalika la ayatan cikin irin wannan lamari na zuma aya ne liqawmi yatafakkaruna ga mutane masu tuntuntuni ka tuna fa ba haya ce ta wani kwaro Allah ya maida ta abinci kuma ka tuna abinda kai kuma yanzu ka ci kilishi ka ci nama ka ci shinkawa ka ci kihi amma in ka tsugunna ka kantara ba haya wurin bai zannuwa abubuwan dadin zaka ci amma ita kuma zuma in ta yace yace ta ba haye wala in kana sa in ka cire hula kana yi mance ta nan saboda zaki kuma in ka je wajen sai har baka so a baka jabu sai kai ka tambaya shin lallai din ita ce ko ina hada da siga baka so in a duk wani abu da aka hada kai san da ya zama ita ce ta gaske mai ita kaje na rantsuwa na wallahi tallahi ita ce eh ba haya ce ta kwaro kawai Allah ya sa mata daraja kaga dai kyama irin ta dan adam ko to neman ta yake ba haya ce ta kwaro saboda Allah ya sa ma abun albarka mai tambaya na gaba malami ne yace malam akwai wani ba Allah da suka samu takun saka tsakanin shi da matar shi to har ma ta kai dai Allah ya kawo jarabta ya kashe ta subhanallah to sai jami'an tsaro suka zo kama shi sai ya ruga da gudu ya fada rijiya to da ya fada rijiya shi ba nan Allah ya kawo ajalin shi alhamdulillah ci gaba to shine sai yace to malam an kira su akan su mai addu'a yace to malam wannan addu'a ta su wannan matsayi take to na farko dai idan har mutun yayi kisan kai qur'ani ya faɗi dalili ya qur'ani ya faɗi matsayin shi wa man yaqatul mu'mina muta'ammidan wa man yaqatul mu'mina muta'ammidan fajazaahu jahannam khalidan biha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima Allah ce wa man yaqatul mu'mina na Allah ce wa man yaqatul mu'mina duk wanda ya kashe mutum mu'mini muta'ammidan da gangan sai Allah ce fajaza'uhu jahannam sakamakon shi wutar jahannama to wannan da aka ce wa man yaqatul mu'mina shi lallai dole sai mu'mini ne ya zama haramun ka kashe Allah wani wuri ya gaya maka wala taqatulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi saboda haka aya ta fasara a wani wuri ba lallai sai mutum mu'mini ba haka kawai ka kashe mutum Allah ya hana ka idan mutum ya zo kashe ka kai kokarin kwata kai anan ya rasa ran shi wannan kuma baka da laifi dama zo waye ya kashe ka sai ka zo kwata kanka to wajen kwata kai kuma baka da limit ba ai ma iyaka na kare kai ba kai yi daidai lokacin rayuwar shi ita ce mutuwar ka saboda haka wurin ka kwaci kanka ka kashe shi wannan babu laifi amma haka kawai Allah ce wa man yaqatul mu'mina duk wanda ya kashe mutum mu'mini fajaza'uhu jahannam sakamakon shi wutar jahannama khalidan fiha in ya shiga har abada kuma shiga wutar shi kadai Allah sai da yayi mai rubdugun bala'i bayan shiga wutar sai Allah ce wa gadiba Allahu alaihi Allah yayi hushi da shi wala anahu kuma ya tsine masa albarka kuma wa addalahu azaban azima yayi mashi tanadin babban azaba saboda Allah ya kuta mashi yanzu iya a ce fajaza'uhu jahannam khalidan fiha sakamakon shi wutar jahannama kuma in ya shiga har abada bai ishe shi ba sai Allah ya ce kuma wa gadiba Allahu alaihi ai haushi shi Allah ke ji Allah ya riga ya kuta mashi ne bayan ya shiga wutar har abada Allah ya ce wa gadiba Allahu alaihi kushin Allah ya tabbata kanshi wa la'anahu kuma Allah ya la'ance shi kuma wa addalahu azaban aziman Allah ya mashi babban tanadin azaba to amma ya ake diplomasiya misali ko mutum ka san mai laifi ne ko mutum musulmi ne irin mushriki ko wani mai mugun laifi ko wani abu dai mai kama da haka ya kama aje ayi addu'a ai akwai kalmomi da zaka yi amfani da su ce Allahu akbar kai an yi rashi lajikan musulmi Allah ya sa mu cika da imani Allah ya sa mu yi kyakkyawan karshe wannan bawan Allah shi kuma lokaci yayi kai an yi rashi
shikenan magana ta gare ce Allahu akbar lokaci kenan rana kaza fadin nan muka hadu da shi wani ya ce sun je saran nan ashe ban kwana ne suke sosai shikenan to yanzu wannan mutuwa tunda ta riga ta faru ya kashe ta shi ma kuma kwanan shi ya kare kawai iyaka yan kaje ka ce ashe waɗannan bayan Allah kuma lokacin su yayi ce duniya kenan ce su kuma wannan hanya ita ce kuma salat tahiyyar su kowa da hanyar shi shikenan ka samu rabu lafiya ina fata an gane gama a ce to fata da izaja shikenan saboda haka akwai diplomasi da zakai ka zanna da kowa lafiya lajika yusuf mai tama sule shine aka rasuwa sun je tare da sarkin Kano kuma wanda ya rasu arne ne amma kuma ana zaman lafiya da shi ana huddatayya su kuma a matsayin su na manya an kira su aka je wajen rasuwa ga sarkin Kano gashi izin mai tama yace to annan bawan Allah kuma lokaci yayi a karanta dan maliyo maliyo kafa uku mai tambaya na gaba yace wai malam idan ya zama mutum ya ma jama'a laifofuka sai ya ci gaba da istighfari shin Allah zai yafe wannan laifin da ya ma jama'a koko dai laifin da ya ma Allah ne ake istighfari Allah ya yafe ka ba wannan tambaya mun yi ta jiya gaskiya shi kwarai ko inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an ai wani mutum ma kama lahi kuma ya mutu ina za ka gano shi kwarai ko yawa wannan tambayar mun yi ta jiya saboda haka idan mutum ya yi laifi ko tsakanin shi ga Allah ko tsakanin shi ga al'umma iyaka dai in ka san akwai haƙƙin wani tsakanin kai da shi wanda wannan haƙƙin ma'ruf ne to bi hanyoyi da zaka bi misali yanzu sai aka ce wani mutum ne ka an shi bashi wuri shi ka san da bashi ya san da shi to me za ka je ka dauki abin shi ka bashi kuma yana raye ko ƴaƴan shi na raye ba ya cikin wani zakai kace wannan abu shikenan yace cikin kabari ba kamar yadda wani ya tambaya kwanaki saboda haka amma wani abu ne da kaje kai kila da kai barawo ne kaje kai sata ko danwara ko kayan ki aljihu ina zaka gano wannan mutanen saboda haka a lokacin da aka ce ba za a yahe ma ba kamar ana nuna ma ka ci gaba da laifi ne tunda zaka ga cewa to kai tunda ba za a yahe ma ba ka san mutu zaka to me zaka tsaya ma wata tuba sai ka ci gaba da laifi kaga ci baya ne shi ko zunubi in mutum na yin goma daya talin tal ya ce bari ya bari ko ba komi an rage al'umma sun samu sauki ina fata an gane saboda haka duk mutumin da ya san akwai laifi tsakanin shi da al'umma ko tsakanin shi da Allah gaba ɗaya zai hada ya tuba wani haƙi kuma ma'ruf wanda zai iya yiwa a je a bada shi to kaje ka bada wannan haƙi to ya ya tambaya na gaba yace malam muna son a kare mana karin bayani akan wannan aya وقالوا أساطير الأولين اقتتبها دومين مقارة تبتين سيا من ذا الله توكرا تاتا وقالوا أساطير الأولين اقتتبها فهي تملى عليه بكرة واصيلا وقالوا كافرين جيدا نيو سوكا تي أساطير الأولين سوكا تي قرآني أي تاسوني ويمتاني مفرقوني اقتتبها سوكا تي النبي يكي ررربو تاسو fahiya tumla alaihi ake mai shifta shifta shine bayani bukuratan wa'asila safiya da marece kamar wani ne ke gefe yana karanta mashi in ya karanta shi kuma manzon Allah yana rubutawa wannan ya ƙaryata waɗanda suke cewa annabi Muhammad bai ma iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba wai in ya ga abu rubuce bai gane shi kuma sannan bai iya rubutawa saboda haka wai bai iya rubutu da karatu ba sai dai a gaya mai kawai ya rike kana so ka gaya mana kana da wani nau'i na ilimi wanda manzo Allah bai da shi kuma shi aka cewa wa yu'allimuhumul kitaba shi yake koyawa mutane saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Qur'ani domin ya zo da shi ne a rubuce yana karantawa rasulun minallahi ya tulusu ban madahara rasulun minallahi manzo ne yazo daga Allah ya tulu yana karanta suhufan takardu mudaharatan tsarkaka ashe ba da hannu kawai yazo da baki yana cewa ni manzo ne ba ina fata an gane wadduri wa kitabim masnun wadduri wato dutsen duri sina a wanda Allah ya magana da annabi Musa yana daga cikin ayoyin Allah
wa kitabin hada haka littafi shi ma masu durin wanda yake rubutacce in an ce satara ya suru shine abun da ya zama an rubuta shi shine wa kitabin masdurin rubutacce to ana yake rubuce firaqin manshur firaqin a cikin takarda manshurin abun da yake dai dai falle falle shine ma'anar manshur duk abun da zaka bude fallen shi ka ƙara dauko wannan kai haka shine ake kira manshur wato abu wanda yake falle falle saboda haka manzon Allah ba haka kawai yazo da baki yace shi manzo bane kuma akwai aya cikin wala tujadilu ahlul kitabi inda Allah ce ma kunta tatlu min qabli wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala taqduhu bi yaminika idhan lartaba al mubdilun Allah ya sa ka san bambancin nikira da ma'rifa wato wa ma kunta kai annabi baka kasance tatlu min qablihi min kitabin kana karanta wani littafi kafin zuwan qur'ani ba shine wa ma kunta baka kasance tatlu kana karanta min qablihi kafin zuwan qur'ani bai zama kana karanta min kitabin wani littafi ba daban kai kuma wala ta khudhu baka kasance kana rubuta wani littafi biye ni nika da hannunka ba inda dama can kafin zuwan qur'ani kana rubuta littafi da hannunka kana karanta wani littafi da hannunka sai Allah ce idzal lartabal mubdilun da mabarnata sun yi shakku da kazo da qur'ani ina fata to dama an san yana wallafa yana rubuta littafi yana karantawa kafin zuwan qur'ani dan haka in yazo da wani littafi yace daga Allah sai ya ce a a cikin wanda yake rubutawa ne cikin wallafar da yake yi ne to yanzu wannan aya ga ya mana inda take da alaka tunda min kitabin aka ce ba qur'ani ba fa nikira ne wani littafi baka karanta shi baka rubuta shi kafin qur'ani yazo to kenan da qur'ani yazo fa Annabi Muhammad ya iya karatu ya iya rubutu domin dama Allah mai girma daukaka ya ga ya maka huwal ladhi ba'atha fil ummiyina huwal ladhi ba'atha bil ummiyina rasulan minhum yadlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin Allah ce huwal ladhi ba'atha shi Allah shi ya aika ya tada manzo fil ummiyina a cikin larabawa in aka ce al-ummiyun wadanda basu iya wani abu ba sai abinda suka koya daga wurin uwayensu in ya zama mutum yaran da mahaifiyar shi ta koya mai kadai ya iya bai je karatu na wani ilimi daban ba ana kiran shi ummi domin mushtaqqun min al-ummi an tsago kalmai ne daga ummu in aka ce ummun uwa to ummiyun wanda suka iya yaran uwa kadai ina fata an gane sai Allah ce to cikin shi cikin su muka tada manzon Allah rasulan minhum manzo ne yazo daga cikin su yatlu alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin Allah wayu zakkihim yana tsarkake su wayu allimuhumul kitaba yana koya musu shi littafin kaga sai aka ce wayu allimuhumul kitaba kaga alkitaba kenan qur'ani kenan shi yake koya musu to yanzu zan tambaye ka su sahabbai sun iya rubutu to waye koya musu tunda Allah ce ga wanda ya koya musu fa wayu allimuhumul kitaba shi yake koya musu to wanda yake koya maka kuma kazo ka ce bai iya ba karamin sani sannan kuma akwai wata aya su ma da suke magana sai su ce ai aya ta ce da manzon Allah ya zo da littahi rubuce to wai fala masuhu bi aidihim da su mutanen sun sha littahin sun yayyage shi sun karyata shi ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين ina so ku gano da bu shi ma wancan wani kira ne kitaban nikira ne domin wannan aya ya uwa wata aya ce aw yakuna laka baytun min zukrufin aw tarqa fi samai wa lan numina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u cha sukai bazamu yadda da kai ba aw yakuna laka baytun sai dai in ya zama kana da wani gida na musamman wanda ba mai irin shi min zukrufin na zinari sai suka ce aw tarqa fi samai ko ka taka cikin sama sai suka ce kai wa lan numina liruqiyika mu bazamu yadda da takawa ka sama ba ko takawa kai
hatta tunazila alaina kitaban sai ka saukan mana da wani littafi daban na qara'u wanda zamu rika karantawa saboda haka mu qur'ani ke bamu yadda ba amma ka kawo mana wani littafi wanda ba qur'ani ba sai Allah ya ce to wannan abin da suka nema walana zalna alayka kitaban fi qirdasin da mun saukar maka da wani littafi din da suka nema fi qirdasin a cikin takarda ka kawo masu fala masuhu bi aidihi suma taba shi da hannunsu haka su ji su ce eh lalle gashi ka kawo Allah ya ce la qala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin da sai kafirai sun ce wannan sihiri ne a zahiri fala masuhu bi fi'l amr bane ce wai da sun shaye shi a fala masuhu bi aidihi suma taba shi da hannunsu su ji su tabbatar shi ne sai Allah ya ce la qala allazina kafaru in hadha illa sihrun da sai sun ce sihiri ne saboda haka kenan baka da wani dalili zaka ce wai manzon Allah bai iya karatu ba bai iya rubutu ba wannan kaskantar da janibin annabi Muhammad ne to yaya karanta mana tambaya ta karshe naga tambayoyin da karanta mana wannan rufe haka to mai tambaya tambaya guda biyu ce ta rage na'am to mai wannan tambaye shi yana buƙatar a karanta mai wata sura ne suratul gashiya yake so a karanta mashi to karanta mashi ta maji بسم الله الرحمن الرحيم ان انكرنتا افسرا كوكو اكرنتا كرنتا افسرا تو ان شيغبا هل اتاك حديث الغاشيه الله يجي هل اتاك حديث الغاشيه شي لبارن وترانا مي للدديوا bai zo maka bane shine labarin rana ta tashin alkiyama wuzuhun yawmaizin khashi'a wannan wasu huskokin zasu kasance cikin kaskanci amilatun nasiba saboda sun yi aikin wahala a duniya taslaman hamiya wannan huska za ta shiga wuta mai zafi Allah shi kare mu tuske min aynina niya za a shayar da su wani ruwa wanda ya kai iyaka wajen zafi laisa lahum da'amun illa min dari Allah ce ba su da wani abinci da za su ci rannan sai dai danyi yusmin wa la yughni min ju bai da maski kuma baya maganin yunwa wuzuhu yawma idhin na'ima huskoki kuma rannan suna cikin ni'ima lisa iharadiya da aikin su yardajje ne jannatin aliya cikin aljanna madaukakkiya la tusmau fiha labiya cikin wata yasasshiyar magana maganar banza cikin aljanna fiha aynun jariya tana cikin idanuwan ruwa da suke gudana fiha sururun marfu'a cikin aljanna akwai gadaje waɗanda Allah ya daukaka darajar su wa akwabun mawdu'a kofuna ga sunan al'aje wa mariqu masfufa nan kuma da fulaluwa an jera su wa zarabi yumabsusa nan ga katifu waɗanda aka al'aje su afala yanzuruna ila libil kayfa khuliqat Allah ce shin ba su gani yanda Allah ya halicci raƙumi dan an ce an dauka kashin fida gidan aljanna raƙumi ma in za a hau ai jawo shi ake ya kwanta saboda haka ita ma shin fida yanda kake so haka za ta kasance wa ila samai kayfa rufi'a ba su gani yadda aka dauka ka sama ita ma wa ila lizibali kayfa nusibat cikin kudrar Allah ba su ga yadda aka shimfida kasa ba wa ila larudi kayfa sunyaha ga yadda aka kafa duwatsu ba kuma aka zo aka shimfida kasa fa zakirin na ma anta muzakkir ce kai annabi Muhammad kai wa'azi kai mai wa'azi ne ba mai tsanantawa ba la ta alaihim bi musaida haka ba zaka tankwara ka ce mutane sai sun yi dole ba illa man tawalla wa kafara dai wanda ya juya ya kafirce fa yu'azibuhu Allahu al'azaba al-akbar zai yi mashi azaba azaba mafi girma inna ilayna iyabahu wallahi hakika dawowar mu tana wurin su inji Allah samma inna alaina hisabahu yi masu hisabi kuma mun dauki dawainiyar mu zamu yi masu yi ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم الفاتحة